Umma! Idan ku ne kika gani kika ga idan na ji gani. Lemo suke la ilaha illa ina kika samu kuɗi kika sai lemo. Ina wanda inda muka samu kuɗi muka sai lemu. Wato kin lalace kin fara iskanci kin lalace gaba ɗaya kin watse ko. Ga lalata na yarki wanda ko kare bai sallama a gidan nan ba. Salam. Wanda zuwa baba. Me gida har waje ana ta ji gidana sai ka ce gidan dambe. Gashi nan yarinya lemo ta je ta samo da biskit. Tana sha da yan wanta yanzu yarinya budurwa wanda take cikin gidansu za a dafa ta ci ya aka yi mai gida har ta samo lemu yan nan lemo da biskit ha kwalba biyu. To baba sai ka tambaye ta daga safe zuwa yammacin nan baba ta ba mu abinci ko ta ba kane na wanda bai da lafiyan nan. Ai na ba da kuɗin cefane ko tsikai? To na ba da kuɗin cefane. Shikenan kai kuma ga ka yanzu tambayar ta zaka yi yanda ta. Ran jere ne wannan ita ne wanda Allah Jibrin ya mun kuce. Ni ce. Sande? Sanne a gari. Lafiya lau ala ke ne kawajo. Ni ce. Ai Allah Jibrin da Labi mun kwatance yace ai ya da hankalinki. Ya gari. Kai ya ishe ni gaisuwan nan. Wallahi kin haɗu ne ai. To. Kin mun. Me? Wallahi kin mun kawajo. Ni ba kai mun ba. Ba kai mun ba. A ba kawajo. Wallahi ni ba kai mun ba. Karkiyar. Me zan yi da kai banza? Me zan yi da kai banza cikuri cici cikon banci? Kai. Wallahi ni ba kai mun ba. Wani